to kaga gidan ko a gida ya haɗu fa nan ne fa waya ma nitsa kamar gidan nan da muka taɓa zuwa da oke wurin Khadija wurin babe din nan kasu akan sanin muna yan bulo ne da kuma da ai musulunta a yanzu mun musulunci kan buga ba ga mu ba yanzu ai mun canza yanzu wannan ma ta aure ha wannan kawai ba wurin wacce ma muka wacce ta aure ai kuma kawai mu musulunta mun bulo banci ai bulo ba ta kare to ai normal ne yanzu bai mu samu da wani tsoro na kada mu zo mu sha'irin sandan nan ka san baban ta bai da kirki ka ainihin Allah da bai da matsala wannan ai yake bari mu samu yaro ko su ba kashi ta mu ita wannan kira Allah yana tsare Allah yalla ke nan ne gidanku kira Allah yanki yalla ke ci ana kiran Khadija ke ji da Allah ke sauri okay an ce ga ta nan zuwa okay ta mun gode yariya kin ji yanzu ku na kira ku ya ta yanzu ba za ku bani ko sisi ba gaskiya ne yarinya ke yi magana kuma to kai baka da wani abu nan ka dan bata ina da kuɗi mana to yayi ka bata malki wani abu da za ku ban tsayin kuɗi ni sabbi za ku bani ke yariya sabbin kuɗi a to mu gaskiya wallahi ba mu sabbin kuɗi tsoho kuɗi ke gare mu wannan sababbin kuɗin ba ta zo mu da ba tukunna gaskiya yanzu a Buhari ya hana wa'annan an sa kuɗin sai dai in sababbi za ku bani ba Buhari yana sa tsayin kuɗi ƙwarai kuwa to gaskiya mu ba mu da sabbin kuɗi gaskiya tsayin kuɗi ke gare mu to yariya yanzu ya za a yi ne ya ta ba za ta yi da kuma ciyata masu kuɗin da